da akwai wani mutum da ya yi tafiya kasuwa, ya je ne da kudirin sai bawa, ya ga ɗaya rage amma ba mai bawa, kuma bawan a lafiyayye ba yunwa, sai ya ce a mai kudin wannan bawa, sai mai shi ya ce akwai matsala mai yawa, bawan nama annamimi ne dan uwa, sai mutumin ya ce faɗa mini ya kai nawa, in matsalar kenan a gona ba damuwa, an ka faɗo kuɗin ya ba da ba kai ruwa, to dan uwa saurari mai a cikin gida, ga matar uban gida kuma ga mai gida, a bana a tashi ya yi ziga a gurin mai gida, kuma sannan da ya yi ziga har da uwar gida, ya sa mai gida ya yi yanka uwar gida, ita ma yan uwanta sun ka kashe mai gida, dangin mai gida ya da na matar gida, duk sanadin annabi min bawa guda, mai hana duniya zama lami lafiya, ya hana dukkanin zumunci ya yi kewaya, ba ku ce muna matsa muku ba, da kuɗin kuku kuce ta siya, shauƙin abun ya sa ku siya, ƙauna kuce kuna ta tsawa, amma wasu kuna ta tsanar masu raira waƙar, shin mai yasa kuce haka ne?